wani lokacin mutanen suna shigowa rayuwarka su dame ka, kuma ka yi tunani ka yi nazari sai ka ga kai ba mugun mutum ba ne, ba ka taba nufin mutane da sharri ba, asali ma ba ka taba yi wa mutane mugun tunani, ba ka taba yi wa mutane sharri ba. Tare da haka sai Allah ya turo su suka zo suka yi maka, sai ka tambaya, ya Ubangiji, me yasa suka zo rayuwata bayan cewa ban taba nufin wani da sharri ba, bayan cewa ban taba yi wani irin sharri nan da suke min ba. Ni mutumin kirki ne, idan na tashi soyayya ina yi da zuciya daya, idan aka bani amana ina rike amana annu biyu. Idan mutum ya yadda da ni ba zan yi bitirayin mutum ba, bana yau mutane karya, ba ma cin amanarsu. Me yasa Allah ka turo min mutum mai son kanshi, wanda baya son, wanda kurum abin da ke burge shi ya gan an waye gari ya sa ni kuka, ya hana ni bacci, ya addabe ni a rayuwa. Irin wannan tambaya idan ka soma, Allah zai bar tunaninka ya je kan annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda annabi bai taɓa yi wa wani sharri ba, tare da haka Allah ya turo mai makiya hadda Abu Jahal. Kamar yadda annabi Musa bai yi sharri ba, tare da haka Allah ya turo mai Fir'auna ya addabe shi. Kamar yadda annabi Yusuf yana ɗan tsankankaninsa bai yi wa kowa sharri ba, Allah ya turo mai ‘yan uwayensa suka yi mai sharri. Haka zalika Allah zai iya turo maka mutanen da za su yi maka ba daidai ba, ba wai don kayi mu wani ba, saboda kurum ganin daman Allah ne ya zabe su. Zabi ne na Ubangiji don ya turo su a rayuwarka. Idan ka yi tambaya, ya Allah mai yasa, wannan tambayar kurum za ta bude maka kofa, irin kofar da za ta bari ka so ma samo amsoshin da za su baka daman mafita, har ka zo kana ganin su ba wai masu baka matsala ba, sai dai kurum masu baka karatu.